ai shi ne wankan waka tare da iskerin waka. Tunda ba sa so, tunda ba sa so, Rabbana ya so sai mun kai. inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so Da Rabbana ya yarje masa shekaran nan sai ya kai wankan waka, sai ya kai wankan waka zai yardar Allah mai sama wata ranzi za a nema sai na zaga duniya ma ya kasance ni ne sama inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so waka ita ce hutu na kuma ita ce galbi na da ita nake so nai suna da an ji na aita shauki na inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so ta da sirrin la haula zan yi ta ai ba wahala duk a baya na sha wahala na makiya ku zo ku kalla inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so wasu sun ce ban iya ba ni kuma Allah na sa gaba shi mai iko ne babba akan halittu ba wai ba inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so alak ne mun dage nema wasu ba sa so mu sama yanzu ne muka fara nema irin rabu yayi sai mu sama inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba kwa so sai na kai tunda ni ba ni da girman kai dan ja ina da abokai sun ce da hakuri zan kai inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so shawara tun bada sun ce kai na kauda kar na damu da masu hasada dan ita ta ki za ta bada inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so abokin ka iske gani dan zariya nan yi tunani rabbi shi zai maka zani kai ka inda ba sa tunani inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so shi zai hakan za su gani duk da rabbi shi zai nuni mama ta ga ki gani dan ki yaro ne mai rauni inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so addu'ar nan ki karawa dan na zama abin sha'awa ko duniya sun yi gujewa in kin so ta ba damuwa ai na ne ai haka ne ba sa so na ma na ka sai na kamata na ku na dauka ba ku sani ne kuka burin ku shi ne na daukaka da ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so inda ba sa so sai na kai ai haka ne ba sa so Escary Boy Mix.